tsakani da girman Allah abin da kike aikatawa a cikin gidan nan abu ba ke kyautawa. Wulakancin yau daban na gobe daban na jibi daban. Ba dole mijinki ce zai ƙara miki kishiya ba? Saboda Allah haka za a yi rayuwa yanzu? To yaya me nake mai da zai ce min zai min kishiya yaya? Biyayyan nan sau da kafa bin sa nake, sau da kafa. Ina yi bari na bari. To akan me zai ce zai min kishiya saboda Allah da Annabi? Ni wallahi ba za a min kishiya ba wallahi. Wato ke kwata-kwata baki ma san me kike aikatawa a cikin gidan ba. To bara in ga miki. Dan ya ƙara miki aure ai ba laifi bane. Domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masuna wa sulasa wa ruba. Dan haka Allah subhanahu wata'ala yana cewa ku aura da kamata yayi biyu zuwa 3 zuwa 4. To dan haka mai gidanki yaga zai iya adalci ne shi yasa ake ganin zai karo miki abokiyar zama domin ku ci gaba da rayuwa. Ko ba haka bane? Sadaqallahul azim. Ka gama yaya? Zaka iya tafiya. A sauka lafiya Allah ya kiyaye hanya. Sai ka ji daga gare ni. Allah ya kiyaye. To shikenan abu. In ya zo ki ce ina gaida shi. Kin ji ko? Sai ka ji. Shikenan abu. Nagode. Kowa sai ya haddato ayarsa ni za a gaya ma ɗaba lakum? Baba na fa babban malami ne. Ai ba wanda zai gaya mini. Na san komai amma wallahi ba isa an min kishiya ba a cikin gidan. Kowa sai ya zo ya dame ka. Kowa sai ya zo ya dame ka. To me yasa ba kwa ƙara sa ayar? Ai ba iyalan ta tsaya ba. Wa in kiftun Allah ta adali. Wallahi tallahi kaf a cikin gidan nan wallahi ba wanda isa a ƙara min kishiya a gidan nan. Babana har ya mutu mata ɗaya gare shi. Don haka wallahi ne ma ni kadai zan mutu a gidan mijina. Ba wanda isa ya sa a min kishiya. Kishin ki ne shi ya jame ki. Wannan shine dalilin ka? Gaskiya wannan shine dalilina. Wato Malama Zara'u, ina matukar ƙaunaki. Wannan ƙaunar taki shi ne ya sa ma na duba maslaharki. Ba zan taɓa yadda ki fito daga cikin wani ƙungi da ƙunci na rayuwa ba. Ni kuma in ƙara dilmaya ki a cikin wani. Shi yasa kawai na yanke hukuncin cewar abin da na ɗauka kawai a matsayin hakan a bar hakan kawai. Alhaji, kowace mace na da kishi, halitta ne a jikinmu. Kamar yadda tausayi yake halitta ne a jikinmu. Shin ba za ka amince in je mu yi magana da ita ba? Ki je ki same ta? Ha, to, ba ta ganki ba ma kina ganin irin ɗanyen hukuncin da take yi ballantana a ce yau kun yi tozali da ita. Ke ma kin san ai sai dole ku kwashe 'yan kallo. Haba. Na san da haka. Ina son ne kawai in je mu fahimci juna na ba ta girmanta. Ta fahimci ba zuwa ne da tashin hankali ba. Ƙila in ta ji batuna za ta iya amincewa. Kai. Gaskiya ina jin tsoro ne dai. Za ta iya maki lahali wannan matar. Gaskiya. Ba za ta yi min komai ba. Amma in baka amince ba, mu je tare da kai sai ka tsaya a inda za ka ji duk abin da za mu faɗa ni da ita. Ya? Kai. To. Allah dai kiyaye. Allah dai kiyaye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina kwana jiya? Lafiya kalau. Sai dai ban gane ba daga ina. Ba kuwa ce. Daga ina kenan? Hajiya baki sanni ba. Na zo neman taimako ne.
Allah sarki, sai dai kuma baya nan ya fita. Wafa? Mai gidan mana? A'a, ba gurinsa na zo ba. Kin san an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Haka ne, ina jinki. Hajiya, ni mace ce wacce na yi aure. Mijina ya rasu, ya bani da marayu. Komai nawa ya ƙare. Mun ci abinci, kuma mun biya kuɗin haya. Ga tarbiyyar yara. Ana tsaka da wannan. Allah ya karɓi ran yaran gabaki ɗaya. To, shi ne na zo neman taimako a wajenki. Baiwa Allah, to me zai hana ki yi aure? Ai abin da ya kawo ni dama shi ne magana auren. Na sami miji yanzu za mu yi aure, kuma shi ne yake ganin kamar akwai matsala. Oh, shi ne kika zo nan? To ki yi haƙuri, 'yan tsummukura na gabaki ɗin tattara na ba da su. Sai dai in an kwana biyu in sun ƙara taruwa sai ki zo ki karɓa. Hajiya ki gafarce ni, ba wannan ce ta kawo ni ba. Shawara dai na zo nema. Shawara? Kishiyarki, ‘yar uwarki. Shawara kuma a guri na? Haka ne Hajiya. Na san duk duniya ke ce mai share min kukana. Kuma na samu miji wanda yake tausayi na. Kuma mun gama magana zai aure ni. Amma yana da mata wacce take ganin kamar akwai matsala. Ni kuma har ga Allah ba ni da niyyar zuwa don na tayar mata da hankali. Zan yi auren ne kawai don na rufa wa kaina asiri. Shi wannan abu kawai Allah ya sa wannan yarinya yayin da ta tafi gidan nan Allah ya sa ta tashi zuwa mu ji alheri. Kai kuma ka ci gaba da haƙuri. Allahumma amin. Amma ka san wani abu? Ka san ina ji a jikina cewar za a samu nasara? Saboda an ce ciwon ƴa mace ai na ƴa mace ne ko? Kuma ni idan tana wulakanta ni ko kuma ta min wulakanci, ita ai mace ce ta je gurinta. Kuma in har za ta saurare ta, to za ta tausaya mata. To ni ma namiji na tausaya ma labarinta, ballantana ita mace. Ai kawai ka bari, ina ganin haske a wannan tafiyar. Ai bari ka jin gaya maka, in dai mata ne wallahi akan kishi ba su da wannan tunanin. Allah dukkan wajja ce. Yanzu ni matata ba gashi da karatunta ba, kuma ta san irin alaƙar da take tsakanina da shi mahaifin Zara'u. Amma fa duk wannan tafiyar da ake ganin take kawai ni ne ma zan yi auren ba kai ba. Ke, wa me kike nufi ne? Kuma ke ɗin wace ce? Hajiya ai na gaya miki, ni mai neman taimako ce a wajenki. Ki tausaya min, zan bi dukkan umarnin da kika yi min in har bai saba shari'a ba. Ke, kar da ki ce min ke ce Zahra'u. Ni ce Hajiya, insha Allah za ki same ni mai cike da alkhairi. Ba tare kuma da wani mummunan hali ba. Ke da Allah tun da ka ta mini, biyan baki a nan gurin. Har da ma akwai wani alkhairi da kishiya ta shigo maka shi cikin gida? Ai babu wani alkhairi a gurin kishiya. Hajiya, ni ko ina baki tabbacin insha Allah za ki same ni mai alheri. Alƙawarin mu zuru ba? Ke bari ki ji in gaya miki, kishiya ko ƴarka ce tsinanniya ce. Kin gane ko? Don haka ni kadai zan rayu a cikin gidan ba dai ƴar iskar da ta isa ta shigo mu cikin gidan ta raba ni da ni da mijina. Kin gane ko? Ke duk wannan mararecewa da kike gabaki ɗaya na gane munafurci ne. Idan biki fita daga cikin gidan nan ba sai nayi ajalinki. Subhanallahi. Kwarai kuwa in kuma ce kin shigo cikin gidana kin nemi ki kashe ni saboda na hana ki auren mijina. Allah ya wuci zuciyarki. Dama na yi tunanin a matsayinki na mai imani zaki ceci ƴar uwarki mace. Amma ba komai. Inna ma al'usri yusra. Dama mana. Ke bari ki ga ina zuwa. Kishin zamani. Kishin zamani. Yau mako anya abince? Abince ko yau? Yau har wata 'yar iska za ta shigo cikin nan ta raina min hankali kuma ta fita? Ba tare da na ɓazgewa shegiya kai ba?
'yan banza. Dama haka kuke. Daga kun rasa mijin aure sai su lallaba idan suka ga naka da maiko sai su dinga kokarin kwace maka miji su cikin gida. Ni kuma wallahi a nan gidan na kafa na tsare ba shege da za su shigo min nan gidan ta ci gado. Ni kadai zan cinye. Haka ne. Haka ne. Amma Allah yadda za mu ji sako mai daɗi wanda zai faranta mana rai. Kuma ko ba komai na ga ita kanta yarinyar tana da confidence. Allah dai ya samu dace kawai. Amin. Allah sa. Na ce ba? Ka ce rake. Wai akwai kamfanin da za a iya ba kwangila. A haka ya ɗora, ya ƙara ɗora har ya taɓo can sama. Can sama wannan saman da Ya taɓo sama wai. sai dai gwamnati. Allah amma ba da ɗan kasuwa ba. A kai. Assalamu alaikum. Butuli kenan. Ashe da ma kana laba duk abin da muke faɗa kana ji. Duk abin da ya fara ka ji. Aure dai na fasa. Sannan ita ma ta haƙura. Haka zalika mun yi addu'a. Allah ya dubi niyyarmu. Ya sa hakan da muka yi shine mafi alheri. Kuma Allah ya tabbatar mana da alheri a rayuwarmu. Ku dai kuka sani. Ku ya shafa. Ni dai aure kan muddin ina cikin gidan nan babu wanda ya isa ya min kishiya. Ni kadai zan gama rayuwa aure na. Yawwa, a mafiya lokuta da dama kikan kalli tsabar idona ki kira ni da butulu. Ko me hakan yake nufi? To an ban kira ka da butulu ba? Da me kake son in kira ka? Da bazarwa kake rawa? A ina ka samu kuɗaɗen da har kake jin kanka zaka iya min kishiya? Kana rawa da bazar mahaifina ka dinga ikirarin zaka min kishiya. A ina ka samu kuɗin? A gurin mahaifina ne. In ba a gunshi ba ina zaka samu kuɗaɗe? Babu. To ba isa ba. In dai ana taka rawa da bazar mahaifina ni da kishiya a cikin gidan nan har abada sai ka bari sai ran da ka mallaki dukiyarka naka halak ɗinka sai ka yi abin da ka ga dama amma dai ba a wannan lokacin ba. Lafiya Abu? Yaya, yau ban da lokacin da zan tsaya in ji wannan wa'azin naka. Ka jira ni ko kuma in ka gama abin da zaka kulle min kofar. Dan yau bana zina da yau kisa ma zai yaya. Abu, da ka mana. Wannan irin rashin hankali ne. Kike faɗa irin wannan maganganun da bakinki? Wannan yarinya ina tunanin yau ko ta sha wani abin ne. Kai. A'a, kisa. Kishin zamani. Kishin zamani. Kishi halin ku mata. Kishin zamani. Kishi ya saki mantuwa. Kitina da fadari. Inna lillahi. Maɗa balakum sai ke tun. Yana da haƙi a kanki, ki yi duba, ki ba shakin sani. Shi dai mai jinki ne. Mamallakinki ne, ki ba shaƙinsa ne.